Handir dai. Ni ma wallahi in ba na dau iskan ne iya fi ila bahege. Ke wura ke ina ke wa hannu zai kama wankin din ta zai kama wai fara ta. Ya ruwan ka da ya san yadda da kayar kaza. Na ga ina mata abin da ya mata kawai ta wannan. Kana ga yana jijjiga ta. Yi kenan. To kauce. Ta! Ta! Kut! Ya sai ta zuba. Kutumar uwa. Kenan. An manta ta. Kebul din. Kutumar uwa. Jela ho ta higa ciki. Jela ta kare higa ciki fa. Wallahi ta saba da shi. Kutumar.